A wannan darasi za mu yi magana akan abin da ake kira da suna VLookUP, wato formula da ake kiranta da suna VLookUP. VLookUP ita ma formula ce wacce take aiki kamar yadda kuka ga nested if statement ake yin shi, wato ka faɗi mata condition amma hanya ce mai sauki domin kawai tana bukata ka nuna mata table din da zai yi aiki da shi ne, ba kamar yadda muka yi na nested if statement. In kun duba za ku ga cewa ga wasu formula nan da yawa in kun duba cikin formula ba din. To VLookUP akwai hanya mai sauki da zaka iya yi, shine abin da ke bukata. Yanzu wannan table din da muka yi amfani da shi wurin kallo ɗazu, shi za mu ba suna ya amfani da shi. Misali nan wurin yanzu za mu zo mu yi highlighting mu ba shi suna, misali mu canja mu sa mishi suna da misali mu ce mai gida, misali kamar yadda ya rubuta nan mu ce gida. Yanzu mun ba wannan table din suna, in kai highlighting din shi a maimakon ya baka wani suna, za ku ga in kai highlighting din nan, in ka zo kai highlighting din daga nan zuwa nan yana baka wani suna daban ne. Amma in na highlighting din shi duka, tunda dukan shi na kama na bashi suna, yanzu ga yana ce sunan shi gida. To bashi sunan nan shine kayi rabin aikin VLookUP. Sai ka zo cikin formula ba ɗinka sai ka faɗi equals to VLookUP, ga formulan nan ta fito ta farkon nan ba mai 2 ba, sai ka ce to ina ne ya tambaye ka yanzu ina ne lookup value din mu, kun ga inda ya highlighting ba, sai mu ce mishi yana so ya duba gidan average. Idan ya duba gidan average, me muke so ya mana? Table area din mu, ina ne table area din mu? Gida. Wannan table din da muka bashi suna shine zai ka amfani da shi. Yanzu kun ga highlighting wannan table din da muka bashi suna, sai mu zo nan sai mu ƙara sa kwama. To ina ne call index number din mu? Idan ya duba cikin gidan nan, me muke so ya ba? Muna so ya ba mu 2 in ya shiga cikin gidan. Sai mu ƙara sa kwama, menene range mu? Sai mu ce approximate match, wato ya duba ya gani gidan nan idan ya ga number da ta yi sama ko ta yi ƙasa, wato shi VLookUP ya duba ya gani, value lookup ya duba ya gani a cikin values ɗin da suke cikin wannan gida, number nan da ta yi daidai ne da wannan ko ba ta yi daidai ba, sai ya baka abin da ya gani. Zai wato muna so ya ba mu 2 ɗin nan da muka ce shine ya ba mu F9 a maimakon 39, sai mu saka enter. Kun gani yanzu ya ba mu A1. In ku duba ku gani yanzu zan dragging the formula din, za ku ga the same abu da muka yi shi a nested if statement, the same shi ya maimaita mana a nan, domin an yi amfani da abu iri ɗaya ne amma kuma hanya daban-daban. In ka zo nan ka rage maki ko ka ƙara, in ɗalibi ya kai, kuna gani za ga wurin na caccanjawa. mu ce ɗalibin nan za mu ƙara mai kai maki 100, kun gani yana ƙara mishi. Wannan shine yadda ake aiki da formula ta VLookUP. A darasin da za su zo nan gaba za mu ga yadda ake amfani da waɗansu formulolin daban-daban kamar irin su sum if and, if or, da yadda ake yin abubuwa da yawa a Excel. In Allah yadda za mu koya waɗannan suna daga cikin manya-manyan abubuwan da na tabbata yanzu ɗalibai sun fara fahimtar menene ma Excel yake iya yi. Wassalamu alaikum.